Lambaki aya makurar zance lambaki sa'adatu sa'a ce ke ce mata dun wata zero mun ta miki sirrin Allah ce sannan kuma taskar Allah ya fadi muke din ke din ce girman ki da ban karshen zance girman wasu duk an kwakwace sai naki batun mu a ingant a bayani fadi mu taska ce a gurin bayi ita jigoje a gurin malakai alkhairi ce a cikin aljanu jamala ce a cikin anbiya azimin ce a cikin annabi nubuwa ce a cikin mursalai risala ce cikin mu mawankin aibi ce kuma duniya ita daula a kiyama qur'aniya ce a cikin ruwa fadi marhamat a saman sama samun samu a cikin kasa karfin sirri ce a cikin Allah ita sirri a cikin Allah ita nurin a cikin Allah rahmani ce a cikin Allah adalci ce a cikin Allah sassauci ce cikin Allah tasiri ce a cikin Allah imani ce wallahi batula hakunce uzuri na fara zubo zance Muhammad dan gawo na zo zarce kan Fadima mai halalar gaci alaikum aya makurar zance ko sun gane ko sun ki su gane Fatima sirrin Allah ce Rasulullahi salatullahi alaikum aya makurar zance ko sun gane ko sun ki su gane Fatima sirrin Allah ce tashi mu bude batun mu da Fatima har mu rufe bangwai gaba ita kawai tasbihi ne ko Allah bai mata gafe ba in ta tsara haka ya tsaro in dai ta namu ba za a yi ba haka sasaduki bare a fada lallai ke sirrin Allah ce ko sun isa gane to fadi maga dai yaran nan uzuri yau ma da farar hula zan kara ba je konin zance a cikin ki batula a barkan farko labarki ina gaishe ki salamu alaiki rasulullah ruhi kalbi tsoka umma kai dole kan ki mu gigice malame zaka tuna duk girman annabi yau ya dukawa a gaban wani aske to wannan asken waye ita duba in ba Allah ba mutane wa zai yi waka kuma Allahu ka ban dama na fada daga Fadima kowa zero ne akwai da wadata sun samu a gidan su batulu suke zaune wai girma mai fasakan masana na ran sai girman Allah ne to Fadima ce girman Allah Allah sai ta zubo zance Allahu da annabi sayyaya Allah baya kaiwa ga rasulullah sai ta ji uwar kayya ce ma ke da connection din hada Allah na da mujin safiya communication din faka na kawo gaba daya bitir izince rose kisa gane Fatima eh to we don call batula ce sai dai in kai baka gane ba da akwai wani koyayyen zance zanto na ko ba su shirya ba dama shi ba mace ne ba sannan ba kuma nan miji ba to nan da akwai wani kulli tan ciki ne daga nan na bi mauce in ka ji ana tushen girma ma man daraja to wannan ce ita ce me kulle kan masana na ran sai Fadima gaiba ce a wadata ta fu wadatar ma kowa a gidan su yake rance kai Fadima gun girma da isa ko Allah sai da ya tantance assalamu alayki ainu rahmat rabbani ya Fadima assalamu alayki ainu rahmat rabbani ya Fadima sanan Allah
san babu shi sai Allah tabbatar wuturi ha Allahumma ne sarkin gabas ko yamma da ya wuce nazari ko ka ce ya ne fallahu ma duki lafiya zalika mu gadari ya wuce ta fagu ina di mauta anan salbu cikin sa dan yin sarfa duma ai nira mata ba ni ya tuba duma tarayyar mu a cikin salatin annabi ne mujin baniya kai salatin da matan kiya kai da kai ya kuma kai kace mi aikin gun ama aliya annabi himda kai salatin nan gurgudan sanin da kai wani ji mai sallama salama alaihi wayo Allah wallahi kallo ya kare a kan sajida kaje ado lalash na gashi babu mutum a tasma jida ta sha kwalli ta sha tibakin aljanna diyar amada ayo ya murshida majadi da mutum amla ku sun suka kai ta cikin gida fatima assalamu alaikum o ku take kyawa foto kofin mamuda kin su fasa gida san mamakin kyau sai ka gani masu ikon sai da komai at ga idan ta dara dara gun farin yayi tartar tsaruwar rubutar saluwar rubutar murmushi in kai dumful a fuskar nata sai kace da hama ya fadima mai lissafi daya ga daya lissafa na waze ba ka ne ta shiga dai yaya bayanin kirgen ba mu amsar mu zara ta shiga shi shi ya shige Allahu ya abun yake ne abu zirne fadima da rasulu da labatin lashe kafiya disin shi ma ya fadima tsantsar matsayi tsarin tsarewar rabbu tsarin ya tsari tsar baye tsarin sai da basa tsarin tsaruwar kullu tsaunin rama tsagwarin tsaro yayi saf ismin ku ne annaza ya kunna sai samuwar samar samar da sirrin sirri sai da fadima shege mai zuciyar tinkiya marashin hange mai rayuwar jika zaka gani cikin duni mai jan magana dan rayuwar Allah wa darajikan saniya dan gidan godiya jahilci duk ya tamke mekin naki a bari ya busa dima eh ya fadima in aka muke sai da fadima sitirar muke aka muke sai da fadima sitirar muke sallallahu alaihi fadima gatan mutun jiya ya zara ga dai farar rahaji jiya ni dai kanki fadima zan yi yabo da kafiya su ji oho su bar ni ma oho ni yabo nake a haka nake ta gaban ilauma wasa dai ki fadima mai raba kaunu gardama wata kai ya san da ta so aka ganta a sama ta iya duk abin da annabi ke yi muje zuwa aka take raina banda fadima ban bayar ga wani ba bauta ta gaba da banyo dan nasira ba ni ban taba yin abun alkairi a yanzu ba sai dan fadima uwata kauna kawai nake aka nake zauna lafiya batula hajiyar muhaimini ummul khair ba dake ya dausani yace ta gaban nubuwar sigido abun gani to labbaiki fadima gaba gaba jinjina nake haka nake cikin mutasiru da na batsulani ina so ki fito a dahiru buri na kirkita kan tauhidin samahiru domin na ga zarayi miki gaji wasu suke kiyaye ba na san abinda ba fadima ko a yaki da burabu babu fadima ni ma bari nake da bata an
fita nake ban san kowa ba Fatima na sani haka nake sai Fatima shatafi batula shaguda sha sanin sani bin dai ga ki sai da Fatima to ina wani badan kar na kunce kansa bada nayi martani amma dai batulu bar su ji mu dai take muke a haka muke Mama adira kiya Fatima su mama adira kiya Fatima mai motsin ku karfin zato motsin Allah uban barki ba motsin ki cikin na abinki ne motsin Allah bai kuya ba cin ba Allah kin bai ba yi wanga batun ba zai rufu ba kalma ta bukatuwa kulfani ban ce zara wa Allah ba Kujini haya mba Baru kwenki batulu basa ishiba Balle karishe gama imbatu Inna jana techeche kuchina Ntake fajine keza mtu Sia kena achang Na yojukum cham karanche jani ansetu Masa inya kaiba arisi chiba Ikaiba hakana shatu Yufu garfu zato Mama adiraki Ya kallan ki ne inda kina kike sai da ba mai riskar ki matsayin ki ne wa ganta na zo na kalle shi ni ma in samu albarkar su ne tayi wa idanuwa dukkan isa zancan nawa aya ka ni gashi nan bayyane Tunita kite kyauta ga rasula asken mu ne inna a dai na kai ce mun baka batulu girman kan wai sama kan kusancin haka gawa ma adira kenan bayyane riskan zara u ba kaunu ba ta zarta kan mu ga mun ta ne ai mu ga mun ta ne asalin Allah ina sallama Asalin Allah kimrawa Ta cikin Allah ina sallama Riskar bayi a yau an gama Zan Mahmudu ce Faduma Mai geji dan tsaya kan jima Hanyar karshe a dancin sama Zikirin Allahu ce Faduma Tasbihin da hacce Fatima Sanan Allahu ce Fatima Kallan Mahmudu ce Fatima Tantan Mahmudu ce Fatima Shirin Mahmudu ce Fatima Tafiyar Mahmudu ce Fatima Baccin Mahmudu ce Fatima Oman Mahmudu ce Faduma Kaban karshen ta in ka sani Tushen bishiyar tsiran bishiyar ganyen bishiyar da ta ma Yoshe la cikin koina zara hunciya da sun shuma Ni ne bishiyar batun mai gida ne tsarin tun azal haka ma Hanyar Allah san ban take tushen Allah sunan su ba Eh sunan su ba Komai na fada hakin ki ne ya zara uwar gida gun Ali saman samai bakwai ta kice sanin haka sai gurin akili mai ja mun ba da kai ne batu baka ja gefan bidar hankali buyan buya bayanin ki ne hasken haske cikin manzali era annabi adali mama adira ki ya Fatima su mama adira ki ya Fatima